Al'amarin yaƙi a Gabas ta Tsakiya na ci gaba da rincaɓewa, babu alamar sassauci, babu kuma alamar ranar ƙarewarsa. A halin da ake ciki yanzu haka gumurzu ya kai gumurzu tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma dakarun Hamas a Gaza da kuma dakarun Hezbollah a ƙasar Lebanon. Gashi bata iya kammalawa da waɗannan ba ta sake tsokalo ƙasar Iran. A kodayaushe abin da muke kallo a kafafen yaɗa labarai musamman na yammacin duniya shine yadda ƙasar Isra'ila take cin nasara akan dakarun Hezbollah da kuma dakarun Hamas. To amma a zahirin gaskiya ko da ƙasar Isra'ila tana cin nasarori, su ma waɗannan ƙungiyoyi suna yagan na gashi. Domin a yanzu akwai sabbin kafafen yaɗa labarai wanda sun binciko tare da zaƙulo irin waɗannan labarai na nasarorin da ɗaya ɓangaren ke samu, wanda yawanci kafafen yaɗa labarai na yammacin duniya ke ɓoyewa. Ita kanta ƙasar Isra'ila tana cikin firgici domin al'ummar ƙasar kullum suna cikin fargabar ta ina kuma yaushe a ina kuma waɗannan ƙungiyoyi za su cin musu, za su kawo musu hari. Su kansu al'ummomin ƙasar na ƙasar Isra'ila kullum suna matsawa shugaban ƙasar, wato firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu namba akan cewa ya jefa ƙasarsu yaƙi. Kullum suna cikin fargaba. Sau da lokuta da dama ma sukan fito su gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar na Tel Aviv domin matsawa shugaban ƙasa kan cewa ya dakata da wannan yaƙin da yake so, suna son su zauna lafiya da makwabtansu. Misali, wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan zanga-zangan da suka gudana a babban birnin ƙasar na Tel Aviv, wanda suke nuna ƙyaman Netanyahu kan yaƙi da ya sa kansa da ƙasashe makwabtansu. Ba iya 'yan kasar ba, hatta su kansu manyan kasashen duniya, manyan kasashen yammacin duniya da ke marawa kasar Isra'ila baya sun fara nuna gajiyawarsu akan wannan yaƙi da ya ci ya karewa, saboda suna asaran manya-manyan kuɗaɗe, manya-manyan daloli akan wannan yaƙi. Har a kwanakin baya ma ƙarara shugaban ƙasar Faransa Macron ya fito ƙarara ya nuna gajiyawarsa akan wannan yaƙi na tallafawa da suke wa ƙasar Isra'ila. Har ta kai shugaban ƙasar na Isra'ila Netanyahu ya fito yana faɗin wasu maganganu, yana cewa ƙasar Faransa ta yi abin kunya, kuma yake cewa ko da su ko ba su za su yi wannan yaƙi kuma za su ci nasara, kuma da ƙarshe ƙasar Faransa ne da ire-irensu da suke janyewa su da su zo su ci kunya. As Israel fights the forces of barbarism led by Iran, all civilized countries should be standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them. As Israel fights the forces of barbarism led by Iran, all civilized countries should be standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them. Idan muka sake dawowa cikin kasar Isra'ila, kar mu manta a farkon wannan watan ne Hezbollah ta kai wani gagarumin hari har cikin gidan Netanyahu, inda ta samu har windan ɗakinsa da yake kwanciya. Amma sai dai kash Netanyahu baya cikin gida a lokacin da wannan harin ya same su. Wannan hari ya ɗagawa Netanyahu da kuma makarraban gwamnatinsa hankali matuƙa. Wannan da kuke gani hoton windan da harin ya kuskura kenan na gidan Netanyahu din. Baya ga wannan sai kuma kasar Isra'ila ta zo ta yi wani hari mai kama da wasan yara wa kasar Iran, yanda Iran ta samu nasarar kakkaɓo duk makaman da ta harba mata. To a yanzu haka kuma halin da ake ciki, shugaban kasar Netanyahu yana shirin gudanar da gagarumin bikin ɗansa na cikinsa mai suna Abna. Wannan biki an shirya za a kaddamar da shi ne a arewacin birnin Tel Aviv, wato wanda shine babban birnin kasar na Isra'ila, a ranar 26 ga watan Nuwamba da zai kama. To amma fa sai dai wannan biki fa ba zai yiwu ba, kasancewar Hezbollah ta riga ta addabi kasar ta Isra'ila da kai har ta ko ta ina. Hakan ya tilasta wa shugaban kasa ɗage wannan biki zuwa wani lokaci na daban.
kamar yadda jaridun na ƙasar Isra'ila suka rawaito, kamar yadda wannan jarida mai suna The Jerusalem Post ta rawaito cewa hakan ya tilasta wa shugaban ƙasar ya ɗage wato bikin ɗansa saboda halin tsaro da ake ciki a ƙasar. Haka ita ma jaridar The Times of Israel abinda ta rawaito kenan. A ta ɓangaren Hezbollah kuwa sabon shugabanta da ta naɗa bayan kashe Hassan Nasrallah wato Naim Qassem ya fitar da sakonsa na farko wanda ya aiki wa ƙasar Isra'ila kamar yadda yake cewa. Jajircewar musulunci zai ci gaba da tunkarar Yahudawa makiya tare da baiwa Gaza da Falastinu agaji baya ga kare Lebanon da mutanen cikinta, sannan da mayar da martani kan kisan gillar da ake yi wa fararen hula. Akwai yiwuwar mu fuskanci kowane irin hari, amma cikin shiri muke. Idan Isra'ilawa suka ƙudiri aniyar shigo mana ta ƙasa, dakarun juyin juya halinmu na cikin shirin kota kwana don fafatawa ta ƙasa. نحن أعدينا وتجهزنا وبالتوكل على الله تعالى. Mun shirya, mun kintsa, kuma da dogaranmu ga Allah maɗaukakin sarki muna da ƙwarin gwiwar cewa Isra'ila ba za ta cimma burinta ba. Za mu samu nasara a wannan yakin. Isra'ila na aiwatar da kisan kare dangi a lokacin sassan Lebanon, sannan tana zaɓar ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya tana kai musu hari. Tana kai farmaki kan fararen hula da ƙungiyoyin kiwon lafiya da waɗanda ke rayuwa kan tituna da waɗanda ke cikin gidajensu da suka haɗa da ƙananan yara da mata da dattawa. Mutanen nan ba sa gubza yaƙi da mayaka, illa kawai sun zaɓi kisan kare dangi kan fararen hula da waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Naim Qassem dai ba bakon fiska bane ba kuma sabon suna bane a ƙungiyar Hezbollah, domin shine babban sakataranta a ƙarƙashin Hassan Nasrallah tun daga 1991, shekaru sama da 30 kenan yana a wannan mukami, kuma yana daga cikin jigogi wanda suka kirkiro wannan ƙungiya ta Hezbollah. An haife shi ne a yankin Nabati a wani ƙauye mai suna Fakila a kudancin ƙasar Lebanon. Naim Qassem dai ya taka rawar gaske a ƙungiyar ta Hezbollah a duka ɓangarorinta guda uku. Ƙungiyar ta Hezbollah dama tana da ɓangarori ne guda uku. Ɓangaren abin da ya shafi siyasa da kuma ɓangaren abin da ya shafi sojinta, sai kuma ɓangaren abin da ya shafi hidimtawa al'umma. A duka ɓangarorin guda uku ya taka rawar gani. A yanzu da ya zama sabon shugaban ƙungiyar ta Hezbollah, ana sa ran ƙungiyar da ta samu sabon fiska da kuma ci gaba da ayyukanta. Duk da dai an yi tunanin cewa ƙungiyar za ta dakata har sai wannan yaƙi da take yi da ƙasar Isra'ila ya lafa kafin ta sanar da sabon shugabanta. Kwatsam sai aka ji ƙungiyar ta sanar da cewa wannan shine zai jagoranci wannan ƙungiya a channel ɗinta na Telegram. Dama tun bayan kashe Hassan Nasrallah su biyu ne aka yi tunanin za su jagoranci ƙungiyar ta Hezbollah, wato shi Naim Qassem ɗin da kuma Hashim. To amma shi ma Hashim sai a wani hari da ƙungiyar da ƙasar Isra'ila take kaiwa ta hallaka shi, sai ya zamana shi Qassem babu wani jigo da ya rage yanzu a ƙungiyar na Hezbollah da ya fi shi dacewa da ya ci gaba da jagorantar ƙungiyar. Yanzu dai da ci gabar sa ido a ga kamun ludayinsa, musamman a dai lokacin da ƙasar Isra'ila take neman mafita domin dakatar da waɗannan yakukuwa.